قال محمد وابن مالك احمد ربي الله خير مالك مصليا على النبي المصطفى واله المستكملين شرفا واستعين الله في الالفيه مقاصد النحو بها محويه تقرب الاقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز وتقتضي رضا بغير سخط فائقه الفيه ابن المعطي وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلة والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة الإمام جمال الدين محمد ابن عبد الله بن مالك الأندلسي شيكي دونا للتافي للتافي ني واندا يكي نظمي أكن إلم النهو دوكما إلم صرف ilimin nahwu kamar yadda aka sani shine ilimin da ke jagorancin mutum ya gane ka'idar harshe na larabci ilimin da zai sanya mutum ya zama larabcinsa yana akan ka'ida domin yare ne wanda yake da ka'ida kowane yare ma na da ka'ida akwai nahwun Hausa ko akwai nahwun Yarbanci akwai nahwun Inyamurci akwai nahwun Turanci ko grammar sarf kuma shine ilimi na gina kalma wato ya ake a hada daga harfa a hada suna a hada harafi a hada fi'ili sannan ya ake a gane asalin kalma domin in ta juye ta shiga wani wuri katta rikice maka in kaga irin kalmar fasa ya kafika humullahu ka gane ai ta yi tsawo to sarfu sizi mai da kai ka gane daga kafa daga kifaya masdarin ta ko ilmu biniyatul kalma shine sarfu za a yi ta ƙara mata ana loda mata sannan za a ce ga sulasi al asl ga ruba'i al asl ko ba haka ba asalin sa uku harfi uku ne asalin sa hudu ne an ƙara mai kaza sai ya zama yana da ma'anar kaza an ƙara mai kaza in aka cire mai kaza zai koma kaza domin kada kalma ta shige lungu ka kasa gane ta to wannan shine abin da littafin nan ya tara kuma sai ya yi shi cikin sauki ta hanyar da idan ka mallaki wannan littafi to in dai a larabci ne ko da a cikin masu yaren ko mai takhassusi na ilimin larabci ya haddace wannan littafin ya san shi to ai za a girgiza masa a fannin ilimi na nahwu kuma ya yi shi ta hanyar waƙe domin abin da ke da wahala ka ɗauki littafi mai girma duka ka haddace amma in ka haddace wannan ya baka ƙa'ida ne da formula kamar shatibiyya magana ce ta ƙira'a to kaga idan aka haddace shi an samu sauki Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi littafi ne wanda Allah ya sanya masa shi ma shahara ya sanya masa albarka a dukkan majalis na ilimi a dukkan marakis na ilimi a dukkan jami'at da kulliyat a duniya za ka ga littafin Alfiyya na Dan Malik shi ake karantawa a sashen Lugga a sashen qira'a za ka ga littafin Shatibiyya na Imam Shatibi shi ma coincidence dukkan su mutanen Andalus ne wanda ke nuna mana Andalus ba karamin wato gari bane wanda musulunci ya zauna a ciki musulunci ya fadada har zuwa kasar Andalus Malikiya tana da makarantar Al-Andalus makarantar dalibin Malik ibn al-Habib yayi karatu a wajen Malik a garin Madina bayan rasuwar Malik yana cikin manyan daliban da suka koma Andalus suka zauna wajen karantar makarantar ta fadada ta zama kuma makaranta mai girma kuma kaga Andalus ai tana cikin Spain ne a kasashen tura a Europe to wannan yana nuna mana la yataqayyadu al-ilmu bil arab wa innama al-ilmu liman jahada fihi ilmi ba a ce sai balarabi amma ilmi duk wanda yayi kokari a cikin sa yana da rabonsa abu amrihim wal yahsabi ibn amir sarih وباقيهم احاط به الولا daga cikin fasar malaman qira'a abu amr ne kadai balarabi
sauran su duka ba larabawa bane amma ga su suke da kaso mai tsoka wajen ilimin qira'at kaso ilimin hadisi ka in ba imam muslim ba da maganganu akan imam al-hakim wanda ya saburi za ka ga ai dukkan su ba larabawa bane ibnu majah abu daud at-tirmidhi daga tirmidhi ne ai imam al-bukhari amma ga su nan su ne a gaban to kaga ilimi ba wai larabawa kuma da yare larabci ake amma ilimi ga duk wanda ya bauta masa zai samu Allah ya ba mai albarka a muqaddimar sai yake cewa qala muhammad huwa ibn malik muhammad ya ce kaga nan in yayin shirin sa za a tambaya wa ne muhammad amma in dai a wannan al'umma ne da an ce qala muhammad sai a ce me sallallahu alaihi wasallam yawa to sai ci ba wancan ba huwa ibn malik wannan dan malik wancan ko ai muhammad ibn abdullah ne shi wannan dan malik shine yake magana anan ba wai wancan ba wannan yana daga cikin al asma allati ishtaharat wallati laha musamman wahid fa in dhukira ala nisbatan ila shakhsin wahid lazim an tutaqayyad in dai aka dangan aka yi ta da ma'anar wani to dole ai sa kaidi kamar misali idan kace hadha alkitabu ko kuma kace alkitabu da kace alkitabu a duniyar musulmi me yake nufi alqur'ani to da kace alkitabu a duniyar larabci fa litafin sibawai yawa da kace muhammad a duniyar musulmi sallallahu alaihi wasallam to amma tunda ba shi bane dole ai kaidi dole a sa kaidi sai yace huwa ibn malik shine ibn malik yace ahmadu rabbi allah khaira malik ina godiya ga ubangiji na shine Allah mafificin mamallaki rabbi kaga ya amfani da kalmar rububiyya ya kuma ya alhamdu wanda yastahiqu allah lianahu huwa alkhaliq warrazaq allah uluhiyya kenan khaira malik alasma wa sifat dan fata an fahimta wato tare da nahwu ne yake yi amma kuma bai bar tauhidi ba a cikin nahwu ma sai da akai tauhidi domin ba abinda ake magana ba kenan aqsamut tauhid kaga ai ar-rabbu shine rububiyya allah huwa al-ilah lianna asl al-allah min al-ilah wal-ilah min abunnan mushtaqun mimma ta'alahu al-qulub wa tuhibbu abinda zukata ke so to sai ilah kaga abunnan uluhiyya khaira malik malik ay sunani kuma kaga ko dai malik ko malik amma nan yazo da malik maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin wa maliki yawmiddin rawihi nasir yace musalliyan ala an-nabiy al-mustafa musalliyan huna hal ay hal kauni a lokacin da na gode ma Allah ubangiji na mafificin mamallaki akwai masu mallaka amma ba wanda ya kai shi anan duniya domin sai ya baka kake mallaka kafin ya baka babu ba kada sannan bayan ya baka kuma za a wayi gari abin ya fita hannunka ko ka tafi ka bari amma shi ubangiji mulkin sa dawwamamme ne daga nan duniya har lahira liman al-mulku al-yawm to a lokacin da yake wannan yace ina yin salati ga annabi المصطفى زاببي صلى الله عليه وسلم وآله لآلا ينسمانا إيالين جدنسا المستكملين الشرفا وأن رسولي سكا تشكا لوكاكا لدرجة إذن كان أسمى أسو شرف سوانيني أشراف القوم سواني أهل بيت الرسول صلى الله عليه وسلم إذن كان نيمان شريفي سوانيني شريفي إيالين جدنسا ƴaƴansa jikokinsa da duk wanda ya danganta da shi ba har yau haka ake fadi ba sharifai kaje Kano akwai tudun sharifai akwai mutum Kano ne tudun sharifai dukkan su sun ce su sharifai ne to Allah ya samu dace amma dai su da'awar su su jikoki ne wa astainu Allah fi alfiyya yace bayan wannan kuma ina neman taimakon Allah fi alfiyya a cikin littafi na da aka sama alfiyya wato baiti dubu na nahwu na ibnu malik
duk da yake ya wuce baiti dubun amma dai galibi akan dauki adadi mafi girma yan kan sai a manta da su ina neman taimakon Allah a wajen wallafa littafin a wajen littafin gabaki daya maqasidun nahwi biha mahwiya manufufin nahwu mahwiyatun biha an tara su a cikin wannan littafin mahwiya kaga nan yanzu ilimin sarf shi zai nuna maka cewa kalmar mahwiya asalinta daga hawa na ha ba hawa na san zuciya ba kaga hawa na ha babba ne san zuciya ku idan kuma kace hawa a galgaliyar larabci shi kuma yana nufin garwashi misali da kha amma sai kace hawa da ha yana nufin jama'a gashi nan cikin baitin ma hawa al-ilma jami'an ahadun bal walau marasahu alf sana innama al-ilmu ka bahrin zakhir fattakhidh min kulli shay'in ahsana ma hawa al-ilma ay ma jama'a al-ilma babu mutumin da za a ce ya tara ilimi gaba da shi kare master of none master of all suka ce is master of none duk wanda ke cewa shi all rounder ne salni ma shi ita komai ya sani to ya san komai ba amma dole akwai abin da ka sani akwai abin da baka sani ba kuma abin da ka sanin shine kadan bisa ga abin da baka sani ba kuma utitun min al-ilmi illa qalilan to kaga nan yana nufin maqasidun nahwi manufar nahwu da ilimin nahwu mahwiyatun biha an tara su a cikin littafin sai ya ce tukarribu al-aqsa bi lafzin mujazzi shi wannan littafin ko alfiyya ta dan malik yana kusanto da nesa kusa da lafazi dan takaitacce dama abin da dalibin ilimi yake so kenan ka bashi ilimi amma ba shi formula wannan kuma duk ilimomi musamman na zamani abinda dalibi yake so ba shi principle ga ka'ida rike ta domin ababen da za a applying ka'idar akai suna da yawa zai wuya ka ce duk ya kwashe su ya rike amma in ya rike ka'idar to ita ce za a yi amfani da ita a wuri kaza fahimtar ka'idar shine muhimmi idan ya ce maka fa'ili marfu'i ne kaga ka'ida ce maimakon ya ce maka ya dauko maka duk inda misalin fa'ili yake na komi kaga ai wahala ta amma sai ya ce maka ga ka'idar marfu'i alfa'ilu marfu' wa maf'ulun bihi mansub ko ba haka ba yace maka mubtada marfu ko khabar kadhalika marfu ismu inna mansub ko ismu kana marfu ko ba haka ba na'ibul fa'ili shi yake marfu to kaga duk ka san wannan sannan sai zo ce maka kuma akwai kuma al-i'rab bi al-i'rab al-zahir akwai kuma al-i'rab bin niyaba misali zaka ga akwai inda yake marfu'un bid damma gata mansubun bil fata majrurun bil kasr ko ba haka akwai inda kuma za a zo ayi niyaba za a ce marfu'un bil wawi ko lianahu jam'u mudhakkar salim mansubun bil ya'i ko to kaga wannan duk ka'idoji ne shine takribul aqsa bi lafzin mujazzi za a kusanto da nesa kusa da lafazi wanda yake takaitacce wa tabsuqul badla bi wa'din munjazi kana kuma shinfida kyauta al badl huwa al ata kyauta wal bast huwa ibara an al ita wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha ai ba ana nemi ka shinfida hannun ba ko ba haka ba inna rabbaka yabsutu ar-rizqa ay yu'ti ar-rizqa yana badawa wa tabsutu ai ma'ana wa tu'ti al-badla al-ata al-wasi' baiwa kyauta mai yalwa bi wa'din munjazi da alƙawali wanda ake cikawa ma'ana nan duk abin da yake faɗa maka zaka ganshi an cika maka gaba ba alƙawalin da ba za a cika ba wa taqtadi ridan bi ghairi sukhtin tana kuma kokarin hukunta yarda ba tare da fushi ba tana neman yarda
wannan tawadu ne na littafin kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa wa alfafuha zadat bi nashri fawaidin falaffat haya'an wajaha an tufaddala shi littafin da kansa shine ya tashi yana neman yarda a yarda da shi kada ai hushi da shi sannan fa'iqatan alfiyat ibn al-mu'ti tafi alfiyar ibn al-mu'ti akwai alfiyat ibn al-mu'ti a nahwu ilmin nahwu amma wannan tafi me yasa saboda yawaita saboda kuma ƙara fadada abun da yawan fadin inda ya dauka ya fadi ne domin amana ta ilimi kamar abinda malamai ke ce ma literature review idan ka zo research ai mutun yazo aka bashi unwani yana rubutu akai ai dole a wajen a chapter ta farko zai zo wani wuri da ake ce ma literature review ma'ana duk wasu littafai da aka rubuta a wannan fannin wanda ka iya gani wanda kuma hannunka ya taba ka dauke su ka duba kai acknowledging abinda suka yi ka kuma nuna inda kai zaka yi kokarin cikawa amma ba zai yi a ce mutun ya zauna yana rubutu ba ba tare da diba abinda aka bayar ba tunda ba wahayi ake mishi yawa dole ne shi ma akwai inda ya samu ga sai dai kuma ga dan karin ijtihadin da yayi to shi yana fadi ne nan akan cewa yana acknowledging din aikin ibn al-mu'ti amma wannan littafin nasa yafi domin yafi fadi yafi kuma dauko abubuwa da yawa sai yace wa huwa bi sabqin ha'izun tafdila amma shi ibn al-mu'ti tunda ya riga ne rubutun ya riga ne yin ta'alifi ya riga ne yin nazmi to yafi ni falala ina fata an fahimta tunda dai ya riga ni yi to wasabiquna al-awwaluna ba hasada yawa ba hasada wal fadlu lil mutaqaddimina yafi ne tunda dai ya riga ni duk da yake littafi na yafi nashi yawa da kuma tara fa'idodi amma kuma yafi ne me yasa yafi ne bi sabqin tunda ya riga ni wannan kuma yana nuna mana cewa yana karantar da mu cewa a fage na kowane menene mutum yayi kokarin ba ma abocin girma girman sa saboda gabaci sai ka zauna lafiya a kasuwa ka je kasuwa ko da kake shiga kasuwar wani ya shekara 40 yana kasuwanci ya ga samu ya ga rashi an yi gobara yana kasuwar ba ɗaya ba ba biyu ba komai ya kone an tattala an dawo kai ko yau ka shigo sai kuma kasuwa ta nada maka rawanin kai ne sarkin kasuwa saboda kana tashi to sai ka ci ba ruwanka da waɗannan ko kuma kai ta wulakanta su kaga ai mutum zai samu matsala zai samu matsala domin wani abu da zaka samu wani experience da alherin da inda kana tare da su da girmama za su baka ba za su baka ba ta kallon ka za a ga kuma ga ka dab za ka fada rami za a ce maka galaba ku bar shi ya fada ba haka za a ce a yi zai gane to a kasuwa akwai wani mutum da yake faɗa mu a bara shugaban ƙasa ya kira kowa ya koma gona kawai haka ya je aka ba shi gona bai san komai a gona ba da shi da mutanen ƙauye waɗanda yake ɗauka aiki da menene ya kashe kuɗi wajen fiye da 500,000 a aikin gona amma natija abinda suka samu a kaka bai kai 500,000 ba ga nan ai cewa aka yi fas'alu ahlal zikir haka kawai ka shiga gona don shugaban ƙasa ya ce a shiga gona kai baka sanya ake ba kai baka je kai dalibta ba baka tambayi masana ba ba shawara ba wanda kasa kawai kai ka shiga daga kai sai mutanen masu maka noma ayi kaza ayi kaza sa kaza sa kaza da yawa mutane suna samun matsala a dalilin irin haka to kaga a kasuwa akwai buƙatar hangen waye ya riga ne a noma kowane fanni to balle makaranta balle wajen ilimi ka shigo ne don ilimi ka ce yau ka shigo kuma yau ka fi kowa to kaga akwai matsala wannan bin yana nuna mana wahwa bi sabqin ha'izun tafdila ya ga damar ma ya ƙi maganarsa
tunda har nashi littafin yafi amma ya fadi saboda amana ta ilimi kamar yadda Imam Shatibi yake cewa falafat haya'an wajaha an tafaddala yace wa alfafuha zadat bin shi yace littafin tafsir ne ya takaita amma kuma littafin nasa ya kakkara wasu abubuwa saboda haka yafi abin da ke cikin tafsir amma kuma littafin ya dauki hannunsa ya sa a ido ya rufe ido don kunya ka a ce littafin Shatibi yafi tafsir kaga shi ma wannan tawadu ne ma'ana yana nuna wannan tunda ya riga ni yafi ne yawa وهو بسبق حائز تفضيلا مستوجب ثناء الجميل يتي ينا وجبتا واتو مستوجب انا يطلب طلب نواجب يبونا وند يكي كيكاوا تند هر يا رغاني تو للله يا زما واجبي اكينا ان يمي يبو كيكاوان يبو دومين يا رغاني والله يقضي بهبات وافره الله يا حكمتي ده كيوتا كو كيوتيو masu cikakkiyar kyauta hibat jam'i ne na hiba yawa Allah ubangiji ya hukunta ya tabbatar mana da kyauta daga wajensa cikakkiyar kyauta li wa lahu yace gare ni da kuma shi ibnu mawdi bai ce lahu wali ba saboda Allah aka tambaya kuma in an zo roko roƙon Allah aljanna sai ka sa kanka kafin kowa ka'idar kenan zaka iya roƙon wasu ababe na duniya da komai ka sa wasu kafin kai amma aljanna rabbi ghfirli sannan wali man dakhala bai ci ya mu'mina haya zaka sa wasu gaba baka sani ba kila sallat din daya ne a lokacin yawa kashi annabi Ibrahim haka yi annabi Nuhu shi ma da yazo addu'ar shi ma sai da nema ma kansa yawa malamai suka ce indai aljanna ce to fara da kanka wallahu yaqdi bihibatin wa fira sai ce li walahu da ya ce lahu wali duk ka'idar waka ba za ta kare ba amma a tunda dai aljanna ce to fara da kanka manzo sallallahu alaihi wasallam yana fadi hadisi yace a gobe alqiyama mutane 70,000 za su shiga aljanna daga cikin al'umma ta bi gairi hisab ukasha yace ya rasulullah ud'u allah an yaj'alani minhum yawa yawa rai kuma mun allah cikin 70,000 din allah ya sa ne yace anta minhum ukasha فقام رجل فقال يا رسول الله ادعوا الله قال سبقك بها سلس ديني وما أنبع أكاشا شكرا تكاقا إن كذو كان أروق أما واني ألوك تسلس ديني يعتفي كيكم وما سياهن كلي في درجات الآخرة كاقا أي أقار هتود أبنكو الله أبنجي يهوكم من ينكوتا تككون كوتا غريني دكوم ابن معطي a cikin darajoji na ranar gobe alkiyama ranar lahira Allah ya samu dace saboda haka waɗannan baitotan guda bakwai sai a zo mana da su mahfuza insha Allah al-asbu' al-muqbil daga nan sai mu dauka kuma a biyar biyar cikin yadar Allah ba za mu yanke ba insha Allah inda da rayuwa da kuma dama a ci gaba yadda aka samu aka haddace wannan shi ma wannan sai haddace shi muna da akwai muna da ijaza na Shatibiyya daga malamin mu na Malik na Alfiyya ma muna da malaman da suka karanta mana saboda haka mutum ya haddace a iya bashi silsilar tan masana nahwu a wajen Alfiyya injin kuma ta masana qira'a wanda ke tafiya ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallam Allah ya samu dace insha Allah wannan ne kuma eh gaba sai ai kokarin samun nusakh yawa yanzu na sai sai mu samu tasiri na'am